Jama'a assalamu alaikum. Barka da sake saduwa da ku a cikin wannan gagarumar channel wato Elevate Arewa. A yau ne za mu gaya muku wani gagarumin abu da Xender yake yi. Xender ba iya tura abu yake yi yanzu ba. Akwai wani muhimmin abu da yake yi da nake so yau in nuna muku. Wannan abu shine dawo da bidiyo ya koma audio. Bari in shiga Xender na in nuna muku. Yauwa yanzu na shiga cikin Xender na. Zan danna kan to MP3 ɗin nan, wancan abu da yake dungu hagu ta hagu na kenan na dungun nan, shi zan danna. Zai kawo ni nan pejin, sai in shiga select video, gefensa wannan ɗan alaman bidiyo da ɗan alaman waƙan nan shi zan danna kai. In na danna kai, yauwa zai tambaye ni in ɗau bidiyon da nake so. Bari na samo bidiyon inda bidiyo na yake. Misali, muƙaddara wannan ne bidiyon da nake so na dawo da shi wannan. Kun gani? Shikenan fa har ya gama. A 'yan sakanni ya dawo min da bidiyo na audio. Ba sai ka sha wahalan downloading video to audio application ba, ko za ku ga wasu application video to MP3 waye ɗinsu, duk ba sai ka yi downloading wannan abun ba. Da Xender ka kawai za ka iya yin wannan abu. Ina fatan kowa ya ƙaru. Kada ku manta da Allah ku danna subscribe, ku yi sharing bidiyo don amfanin al'umma gaba ɗaya. Wassalamu alaikum.